Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji fitacciyar tsohuwar jarumar Kannywood Mansura Isa ta gamu da sharrin 'yan damfarar yanar gizo inda suka yashe asusun bankunanta. Mansura, wadda ita tsohuwar matar Sani Danja ce, ta sanar da duniya halin da take ciki, tana mai cewa yanzu ta talauce bayan abin da ya faru. A ranar 3 ga watan Disamba, 'yan damfara suka kusa asusun Mansura Isa na bankuna biyu kamar yadda ta sanar a shafinta na Instagram. Mansura ta ce, ina cikin mawuyacin hali, don Allah a dakatar da wannan abu yanzu. Fiye da wata guda ina fama da matsaloli masu yawa, mutane suna tunanin kamar karya nake, ba zan iya biyan kuɗin ba, ba zan iya sayan abinci ba, ba zan iya taimakon iyalina ba. A wancan karo na hau motar haya, sai da na zo turawa direba kuɗi na ga asusun ya koma 00. Ta yaya zan rayu? Babu wanda zai bani bashi ko ya taimake ni da kuɗi. A ranar 9 ga watan Disamba kuma tsohuwar jarumar Kannywood ta sake fitar da karin bayani kan halin da take ciki, inda a wannan karon ta ce ta talauce, ba ta da komai a yanzu. Mansura Isa ta shaidawa duniya cewa kamar dai yadda nasara a baya, yanzu na talauce. Mai shirya fina-finan Hausa a yanzu ta ba da hakuri ga waɗanda suke tura mata lamban asusun banki na neman taimako da waɗanda ta ce za ta taimakawa. Mansura Isa ta ce a yanzu tana kokari ne ta farfado daga wannan ta'asar da barayi suka yi mata, tana mai mika lamuran ga Allah. Bayan abin da ya faru da ita, Mansura Isa ta ba 'yan Najeriya shawara yadda za su kare kansu daga 'yan damfarar yanar gizo. Idan kuna da kati da ku haɗa shi da Google ko wata manhajar biyan kuɗi ta intanet, ku gaggauta soke wannan tsarin. Ku je bankin ku nema a soke duk wani biyan kuɗi ta yanar gizo. Wallahi ba su da imani, kana bacci kamin ka tashi da asuba an kwashe duk dukiyarka ta ajiya. Abin takaici da bakin ciki, ba za ka ga alat ba balle ka san abin da yake tafiya cikin asusunka, cewar Mansura Isa. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.